Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Dan Soja. Jama'a assalamu alaikum, ina masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya. Albishirin ku akwai wani sabon channel ƙayatacce na ƙanin Dan Soja TV. Ku je YouTube channel ku subscribe min Dan Soja TV domin kallon ƙayataccen shirye-shirye comedy series ke da duk abin da kuke bukata. Ni ma kwana biyu abin da yasa kuka ga kullum ina tafiya ina dariya channel din nake kallo. Nagode sosai. Kamata fa kai in san nayi fa layin nan yanzu ga matan nan sun fara biyo mutane ya su yawwa di malam zaman neman kai ke nema na kake wallahi tun ɗazu na je gidanku ban same ku ba. to me ya faru dan me za ka walakanta yar gidanmu? to kanwa uwa ta ce da ba zan wulakanta ta ba. Abun ɓacin rai in ma wai a hakan auren ta za ka yi ka zo kana marinta. To ai mari yana daga cikin shika-shikan soyayya. Matan ne sai da duka cajin kansu yayi yawa wallahi. Amma bai kamata kana walakanta da Allah da ka ta. Assalamu alaikum jama'a. Kamar da kuka sani sunana Abdul Di Malam Dan Bola. Da fa sabuwar channel na gaya muku mai suna Dan Soja. A channel Dan Soja za ku samu bidiyoyi masu kyau na ban nishaɗi har da irin namu. Kun ga gayan nan ba ga yadda ya challenge ɗina ba ya iya bidiyo ya san me bidiyo. Abin da muke so kawai ku garzaya ku yi sacin Dan Soja ku yi subscribing ku ci gaba da kallon ayyukansu za ku nishaɗantu. Dan Soja yaro ne mai fikira da basira za ku yi daɗin ayyukansa ku danna mu subscribing tare da ƙararrawar sanarwa wannan motocin babu ruwanmu da su kun gane yayi ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu ingantattu ayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora yayi a kapta za kwashe bola yayi